dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin sammai da kasai wanda ya halicci duniya ya dora bayinsa akanta domin su bautata masa su kadaita shi da bauta mun sheda shi kadai yake babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa da jujjuya al'amura yayi umarni a rike addininsa a kadaita shi da bauta a gudanar da dukkan nau'o'i na ibada da ya wajabta wa musulmai waɗanda suka yi imani da abin da ya aiko manzanninsa da shi yayi umarni da a aiwatar da nafilfili a aiwatar da dukkan nau'o'i na ibada da farilla da nafila mun sheda lalle shi kadai yake babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa da jujjuya al'amura kuma lalle mun sheda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne manzon sa ne Allah ya aiko shi da shiriya ya bashi fiyayyen littafi shine alqur'ani mai girma bai rage komai ba cikin sakon da Allah ya aiko shi da shi ya isar da sakon Allah bisa cikakkiyar isarwa Allah ya sheda haka malaiku sun sheda dukkan malamai sun sheda masu dukkan shedawa sun sheda babu wani musulmi na kwarai face ya sheda cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sakon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tabbatar da al'ummarsa akan abin da yake shine asali a harkar addini ba tare da sauka ba kuma ya tabbatar wa al'umma cewa da zaran sun sauka akan asalin su to za su samu baraka da matsaloli a rayuwa ta duniya da lahira tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar karshe a yau huduban tana tinatar da mu ne ƙara komawa zuwa ga mabadi'uddin usuluddin wato musulmai su sake komawa su tsaya su rike riko na gaskiya ga asalin tushen su na addinin musulunci kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di sayace addu 'alayha bin nawajid idan kun zo riko ga addini ku rike da turaman hakwara in mutum ya rike da hakwaran gaba gaba in an ja yana iya fiskewa amma ana so abu ya riku sosai ko a tauna shi sosai yawanci an fi kai shi ga turaman hakwara waɗanda suke can ciki na gefe gefe wannan shine umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wajen riko da addini wannan ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya rike addini ba sassauci ba sauka akan abun da ya tabbatar shine asali a addinin musulunci ya tarbiyantar da sahabbai wajen jajircewa da tsayawa da riko da abun da yake shine asali ga addini babu sassauci babu ja da baya haka nan sahabbai suka rayu haka kuma suka tarbiyantar da tabi'in tabi'ai waɗanda suka biyo sahabbai suka rayu tare da sahabbai waɗanda ba su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam amma sun ga sahabbai waɗanda suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam suka riski addini daga gurin su suka koyi riƙon addini riƙo na gaskiya musamman usuluddin wanda ya kunshi tauhidi da dukkan abuna akhlaq waɗanda suke muhimmai masu falala tabi'ai sun tsaya akan wannan shi yasa zaka samu daga cikin tabi'ai in aka buga ma misali da abubuwan da suka yi wajen taka tsantsan da tsantsar kuma riko ga addinin Allah sai abun ya baka tsoro ya baka mamaki sai ka dauka kaman ba mutane bane su waɗanda suka biyo tabi'ai su ma manya-manyan malamai suka tsaya tsayin daka wajen riko ga addini suka kuma kauracewa dukkan wani tsare-tsare na 'yan duniya da tsare-tsaren Yahudu da Nasara Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya bar duniya ya tabbatar wa mutane cewa za su riko da addini amma za su yi sakaci da addini za su dunguma akan duniya kuma za su bibiyi tsare-tsaren Yahudu da Nasara kuma za su bibiyi koyi da su sau da kafa suna daga kafan su a guri musulmai al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su ajiye a wannan gurin wannan shine zai zama dalilin halakar al'umma
shine zai zama dalilin barkowan fitintinu a cikin al'umma, shine zai zama dalilin samun dama akan addinin musulunci. Kowa zai fadi abin da ya ga dama yayi wa addinin musulunci doka, kuma dole a bi dokar, koda kuwa ta yi wa musulunci dadi ko bata yi ba, al'umma musulmi sai su jajirce su kuma iya riƙewa. Saboda me? Saboda sun sake asalin su. A duk lokacin da al'umma suka sake asali, to za su koma ga kaskanci. Kamar wadda ake cewa a Hausa, in mutum ya ki sharan masallaci sai yayi na kasuwa. Wannan shine yasa a dukkan abun da za a yi a rusa addinin musulunci, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa za a yi ca akan addinin musulunci ta ko ta ina, kamar yadda ya buga misali da kura da za a kewaye su ko a tsare su a cikin keji ko a cikin wani guri na tsarewa, yunwa ya kama su ya kai su kai makura wajen yunwa, sai a zo a aje dan taure ko dan rago a gaban su can, sai a bude su, a bude wannan kejin da suke ciki, yadda za a ga suna warwaso wajen yakan wannan taure ko ragon. To haka za a yi wa addinin musulunci a ƙarshen zamani, tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa addinin musulunci din nan waɗanda suke cikin sa sune za su yi sakaci saboda tsananin bibiya ga Yahudu da Nasara. Idan ka duba al'amarinmu a yau da rayuwarmu a yau, a mafi yawan yanayi muna saurare da kuma bibiya, har ma muna rena namu koyarwan, ma'ana muna sauka daga asalinmu na koyarwan addinin musulunci da ginshiki da alkur'ani ya dora mu da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dora mu, sai ga sau da yawa musulmai sun sauka akan wannan, sun kama abin da yake sabanin haka saboda kawa ta duniya da kuma zamananci a ganin su. Addinin musulunci yana tafiya da kowane zamani ba tare da ka sauka ba, kuma zaka rayu a wannan zamani ba tare da mutum yayi sassauci wajen riko da addini ba, zai rayu a wannan zamani. In samun abun duniya ne zai iya samu, kuma yana rike da addinin sa. Amma a duk lokacin da mutum ya ji cewa riko da addini yana iya jawo masa a ganin sa kaskanci, ya ji cewa riko da addinin musulunci yana kai shi ga kaman koma baya, ya ji cewa wani sha'air ma na addinin musulunci ya so mu kaurace musu ko yana nisantar su don kar a ce shi musulmi ne sosai, to daga lokacin da mutum ya fara jin wannan, to ya tabbata ya kama hanyar halaka. Haka in al'umma ta fara jin wannan, to ta tabbata ta kama hanyar kaskanci da halaka kuma duniya da lahira. Yawanci a yau al'umma abin da muke ciki shine bibiyan tsari na Yahudu da Nasara a cikin kasuwancin mu, a cikin siyasa, cikin zamantakewa na aure, zamantakewa na rayuwa, zamantakewa na saya da sayarwa. Yawanci al'umma sun fi sha'awan sai sun bi abun da Yahudu da Nasara suka tsara kafin su ga cewa sun ci riba a tunaninsu. Hanyoyi na karban basussuka yawanci an mai da su ta hanyar karo da yaƙi da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Yawanci in mutum zai karbi bashi sai ya yaƙi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala a mafi yawan guraren karban bashi da kuma bada bashi. Wannan ya sanya al'umma masu sha'awan bashi ko kuma wanda bashi ya zama musu dole suna tunanin yanzu bari su bi kawai shine fi musu sauki. Wannan kuma ba mafita bane, saboda babu wani dalili da zai baka damar cewa ga abinda alkur'ani yace, ga abinda Allah ya tsara kace kuma yau kana da wani dalili, ko mutun ya debo sha'awar duniya yace wannan ita ce uzuri ta bashi damar cewa yayi wani abu na sabon Allah. Amma musulmai ana ciki a yau, tsare-tsare na bashi da ruwa da sauransu, wannan tsare-tsare ne tun na jahiliya wanda Allah ya haramta a cikin ayoyi da yawa alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a hadisai ingantattu masu yawa. Amma a yau yawanci wanda ya bunƙasa a kasuwanci ko yake son tashe a kasuwanci ko yake da alaka da kamfanoni daban-daban ko ma'aikatu da bankuna, yawanci in yana buƙatar tallafi na kuɗi ko ƙarin jari, to harka ce ta tabbatar da kuɗin ruwa da tafiya akan haka. Hatta gwamnati mafiya yawan lokuta idan za ta taimaki talakawanta da wani abu na tallafi, sai zamanto an shigar da bashi da kuɗin ruwa a cikinsa. Wannan ya sanya ya zama yaƙin Allah ne ake yi subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan cikin alkur'ani. Idan dai har aka ce riba za a ci, to Allah ya ce to ku shirya ku fito, domin fito na fito ake da Allah. Wannan ya sa mun shiga cikin damuwa da hayaniya da rashin samun kwanciyar hankali a wannan fagen kaɗai idan ka ɗauka, saboda an ɗau
fagen yaki da Allah subhanahu wataala. Yaki da Allah kuma shi Allah yana da rundunoni da yawa, kuma rundunarsa ita take cin rinjaye, ita take galaba a kowane irin lokaci. Don haka Allah subhanahu wataala idan aka ce za a yake shi ta bangaren yamma, in ya ga dama sai ya kawo rundunoni ta bangaren gabar a lokacin da hankalin mutane yayi yamma, sai rundunonin Allah su rusa su ba tare da sun ankara ba. Don haka aka wayi gari muke cikin damuwoyi kala-kala, domin mun zabi tsarin Yahudu da Nasara a mafi yawan lokuta. Haka nan a cikin kasuwanci, haka nan a cikin mulki da tsare-tsaren siyasa, da tsare-tsaren tsarin mulki na ƙasa da sauransu, duk yawanci an fi sha'awan cewa a bi tsari irin na Yahudu da Nasara. An kawar da tsarin Allah subhanahu wataala, an kawar da tsarin adalci, an kawar da tsarin wato tausayi. Don haka aka mai da al'amari ya zamanto a bi kawai hanyar sabon Allah, tare da tunanin kuma wai ana so a zauna lafiya. Zaman lafiya a hannun Allah yake, shi yasa ake samun wahala kafin a samu zaman lafiya in an ce za a ci gaba da sabawa Allah. Ba za a gushe ana karban kaskanci ba sai an ga cewa an raba mutane da addinin Allah. Daga cikin abun da Yahudu da Nasara suka yi nazari, da dukkan makiya addinin Allah suka yi nazari tun daga da can zuwa yanzu, shine cewa a raba al'ummar musulmai da koyarwar Alkur'ani, a raba al'ummar musulmai da yawan sallah da yawan ibada, a raba al'ummar musulmai da haɗin kai a wajen bautar Allah subhanahu wataala. Wannan shi yasa babu wani taro a duniya da za a yi wanda za a ce musulmai ne zalla suka taru, ko meeting suke yi, ko tattaunawa suke yi, ko wa'azi ake yi, ko a masallacin Juma'a suka hadu, ko a masallacin Khamsu Salawat, face sai ya tada hankalin makiya addinin Allah tun daga ran da aka aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka abun yake tafiya. Shi yasa a kullum muke addu'a Allah subhanahu wataala ya kawar da annoba da aka ce ta zo har ta hana a taru a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hana a taru a masallacin Harami gindin Kaaba, amma kuma ta bar mutane suna cika stadium suna kallon kwallo. Wannan annoba muna addu'an Allah ya kawar da ita. Ta bar mutane suna cika stadium dare da rana, duk inda ka kalla ko a TV ko a wani abu zaka ga inda filayen kwallo ne, mutane a cike sun yi dafifi suna ihu suna tsalle suna kallon kwallo. Wannan annoba bata hana su ba, amma ta hana duk wani ƙasa a tafi aikin haji. Kai wannan annoba Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Wannan al'amari yana famu mamaki, yana ba da tsoro. Addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, kun ga ɗakin Ka'aban nan kafin tashin alkiyama sai an rusa shi, za a rusa ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'ti dhuswaiqatayn min al-habasha, zai zo wani mutum ana ce masa dhuswaiqatayn saboda abuna damtsin menene sharabansa kafansa can sama da dunduniyansa, wato ko yana da kauri a bisa wa fassarar wasu malamai, ko kuma yayi siriri, wasu malamai suna fassara shi saboda kaurin sa ake ce masa dhuswaiqatayn, ma'abucin wato kafafuwansa suna da wannan sifa din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace zai zo daga kasar Habasha, laka'anni anzuru ilayhi, yace wallahi ga yacin ina ganin sa, ni na ga sifan sa, gashi nan ga halittan sa, gashi nan zai zo zai rusa Ka'aba, ya qata'uha hajaran hajaran, zai rinka rusa dakin Ka'aba dutse dutse, haka zai rusa ta sai ta rushe gaba daya. Kafin ta rushe, Allah subhanahu wataala zai daga ta sama, a ga Ka'aba tana tafiya sama. Daga ran da Allah ya daga Ka'aba ta tafi sama, ba za a sake karban wani aikin mai aiki, kuma ashrarun nas sune za su zauna, za su saura a duniya. Amma kafin a rusa dakin Ka'aba za a bibiyo matakai daban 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 daban. Wani abu kadan ya faru shi ma mataki ne na yin kaza, wani abu kadan ya faru shi ma mataki ne na yin kaza, har a je ga gaci lokacin da yana daga cikin alamomin tashin alkiyama zai faru. Kuma ma yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ba ma al-kubra ba, don haka zai faru, za a rusa dakin Ka'aba ya tashi, shikenan ya wuce. Malamai masu sharhin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana yace waɗanda Allah ya ba su dama na kula da ɗakin Ka'aba za su yi sakaci, sannan al'ummar musulmai za su yi sakaci. Wannan shine sakacin da muka fara muke ciki, sha'awan mu ga duniya ya wuce sha'awan mu ga lahira, sha'awan mu ga koyarwar makiya addinin Allah ya wuce sha'awan mu ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
abunda muke sha'awa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina mu akai mun fi tsoron sa da rashin sha'awar sa mun fi sha'awan wani abu na zamani wadanda makiya addinin Allah suka gina mu akai an race zuciyar mu da tunanin cewa in mun bi tsarin wa'inda suke makiya addinin Allah shine zai sa mu samu nitsuwa shine zai sa mu samu kwanciyar hankali shine zai sa mu samu recognition a gurin su har su san da mu su rinka kula da mu su rinka ba mu dama su rinka ba mu arziki su rinka ba mu wannan kuskure ne laifi ne rashin tunani ne al'umman musulmai su ji cewa sauka daga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafita a gare su wallahi wannan asara ce ya ku bayin Allah musulmai wajibi ne mu koma ga mabade mu tsaya tsayin daka akan addinin musulunci in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana ya ce ku yi kaza ku yi riko da kaza to duk duniya babu wata sauran magana da ya kamata ka waiwaya zuwa gare ta in dai ta saba da wannan magana ya ku al'umma musulmai musan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanan musan matsayin maganganun sa matsayin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran maganganu gaba daya kaman matsayin mutuntakar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan dukkan sauran mutuntakan mutane yadda yake da daraja sama da kowane mutum haka maganar sa take da daraja sama da duk kowace kalma a duniya ya ku bayin Allah wajibi ne musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu bashi haƙoƙin sa mu yi riko da addinin musulunci riko na gaskiya amma fa sakacin mu ya kai makura wannan yasa an samu dama da yawa akan mu da kuma kan addinin mu wannan ya sanya ake abubuwa da yawa waɗanda suka saba da addinin musulunci kuma babu yadda muka iya Allah ya samu gane kuma Allah ya kawo mana sauki fitintinu da suke faruwa mu yawaita addu'o'i fitintinu sun yi yawa kuma suna ƙara ƙaruwa ta bangarori da yawa saboda haka ba sai ya zo ya same ka kai kana ga kaman kana zaune lafiya daga lokacin da na gefe yake shan wahala yake samun barazana kasancewa kawai kai ma kana ciki saboda haka mu yawaita addu'a ya ku bayin Allah mu gyara ayyuka mu tuba zuwa ga Allah mu yawaita tuba mu gyara ayyuka mu yi abin da yake shine na kwarai Allah ya taimake mu إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فاتقوا الله عباد الله ولنعلم أننا بحاجة ماسة إلى الرجوع إلى مبادئنا وأصولنا أصول الدين ومبادئ الدين فلنتقي الله في ذلك أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو البر الرحيم استغفر الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله عباد الله أوصيكم بعد نفسي بتقوى الله جل وعلا فإنها وصيته للأوائل والأواخر ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فلنتق الله سبحانه وتعالى في جميع أمورنا حذاري حذاري عباد الله من اتباع سنة أهل الكتاب من اتباع اليهود والنصارى في تجاراتكم وفي سياساتكم وفي معاملاتكم اتقوا الله سبحانه وتعالى اعلموا عباد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرنا بذلك وأنه سيقع ذلك لتتبعن سنن من كان قبلكم انظروا إلينا اليوم نتبع سنتهم ونواليهم في كل شيء ولنتق الله ولنرجع إلى مبادئنا لا تنازل عن شيء من مبادئنا وقيمنا فإن الدين دين الله والإسلام هو الإسلام الإسلام حق الإسلام إسلام والكفر كفر فلنتق الله في ذلك عباد الله إن الله أمركم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فقال جل من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا
اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.